sa a farko a baitukana, kai ne kai dare da rana ubangiji na. Annabi zan yaba a yau ma ɗagun amina, shi ne shugaban halittu ya zarce kowa. Annabi gani nan a yau ma ka tallafa min, baitocin ka zan a yau ma ka agaza min, don kai ne kake rabawa kaɗan daɗa min, in zamto ina yabawa karnai gazawa. Takalmin ka annabi na ya fi kowa. Annabi don ku gane cewa ya fi kowa, shi ne wanda ya ga Allah sarki ga kowa. Takalmin sama ku gane ya fi kowa, ya je gun a fadar Allah zai cirewa. Allah sai ya ce da shi ɗan gata hago da shi, ai shi ma takalmin naka an tsarkake shi. Kun ga ashe takalmin sama yana da ‘yanci, dole a sallama a bisa ya fi kowa. Takalmin ka annabi na ya fi kowa. Shi ne wanda baya waige ɗan amina, shi ne wanda zana ƙare wa baitukana, shi ne wanda ya fi haske ya haska rana, shi ne in ya zo ga haske yake dushewa. Takalmin ka annabi na ya fi kowa. Allah ƙarayo salati ga ɗan amina, sa'alai da dusa habbansa ɗan amina, jikoki da su a samin abaitukana. Shek Tijjani Jiyali Barhama na yi gaisuwa. Sunan mai yabo ku ce Musa M. Abdullah, mai yin baituka ga ɗan gata manzon Allah. Isa Gausu gaisuwa na yo domin Allah, kai ne jagora na kasa na ɗagawa. Takalmin ka annabi na ya fi kowa. Na gaishe da Malam Hassan sayyadina, ga mu a yau wurin maulidin annabina, mun zo don mu nuna murnar shugabana, annabi wanda ya fi kowa ya fi kowa. Mun zo maulidin ma'aiki abban su Fatima, yar gata gurin ma'aiki na Fatima, kin isa kin wuce isa ma na Fatima, dan annabi ki ban kulawa da tarin baiwa. Takalmin ka annabi na ya fi kowa. Na gaishe da sarki mai girma na Mankwar, na sanyo da liman Mamuda na Mankwar, na sanyo kana ibin limami na Mankwar, a haɗa da ratibi wanda yake a Mankwar. Shehi na Malam Hassan na da dami ga gaisuwa. Assalamu alaikum masu sauraro, kun saurare Musa M. Abdullah dan jihar Nasarawa lafiya wanda yake a garin Mankwar, ƙarƙashin jagorancin Isa Gausa Kurba. Don neman ƙarin bayani sai a tuntuɓe mu a lambar waya kamar haka: 081 60272145. A huta lafiya masoyan Annabi Muhammad. Takalmin ka annabi na ya fi kowa.